tsare-tsare da dokoki da kuma sharuɗa na sabon taken ƙasanmu da aka bullo da shi National Anthem a yanzu ana buƙatar jama'a mu kiyaye da cewa dukkanin waɗannan sharuɗoɗi na taken ƙasanmu sadara ta farko da sadara ta biyu da sadara ta uku waɗannan sadarori kowanne daga ciki akwai ƙa'idoji da kuma sharuɗan da ake buƙatar a ɗora shi a mahallinsa yadda ya dace. Taro ne fa na hukuma, official event, to sai a jero guda ukun sai a zo a saka. Wanda kuma a ƙa'ida guda ɗayan nan stanza ta farko ita ce wacce ta dace. Saboda haka muna kira ga jama'a a kiyaye a haddace waɗannan sadara ta farko da sadara ta biyu da sadara ta uku. Da stanza 1, stanza 2, stanza 3. Nigeria will have our own their native land, the tribes and tongue may differ, in brotherhood we stand. Nigerians all are proud to serve our supreme motherland. Da suna Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hukumar faɗakarwa da wayar da kan jama'a ta ƙasa reshen jihar Kano National Orientation Agency da aka fi sani da NOWA ƙarƙashin Darakta Rabi Ado ina kira ga al'ummar masu albarka na jihar Kano da cewa tsare-tsare da dokoki da kuma sharuɗa na sabon taken ƙasanmu da aka bullo da shi National Anthem a yanzu shine ana buƙatar jama'a mu kiyaye da cewa dukkanin waɗannan sharuɗoɗi na taken ƙasanmu sadara ta farko da sadara ta biyu da sadara ta uku waɗannan sadarori kowanne daga ciki akwai ƙa'idoji da kuma sharuɗan da ake buƙatar a ɗora shi a mahallinsa yadda ya dace. Sadara ta farko ita ce stanza 1 wacce za a karanta a yayin dukkanin tarurruka na hukuma wanda ake kira cewa official event ko kuma official engagement ko na ƙaramar hukuma ne ko na jiha ne ko na tarayya. Wannan a dukkanin tarurruka ana son a karanta su kafin a ce an fara wannan taro. Sai kuma a ci gaba a duba sadara ta biyu shine second stanza da kuma ta ukun third stanza. Su kuma waɗannan sadara ta uku ake ɗauka mazaunin addu'a ta ƙasa national prayer, ita kuma akan karanta ta a matsayin national prayer a yayin tarurruka. Sadarar ko gaba ɗaya da ake haɗa su jumlatan da stanza 1, stanza 2, stanza 3 sai ana wani taro na musamman kamar na rantsar da shugaban ƙasa ko kuma na ranar 'yancin kai, ranar demokradiyya kenan, ko kuma ranar tuna da 'yan mazan jiya, ko kuma ranar da aka ce za a ƙaddamar da majalisar ƙasa da kuma sauran ranaku haka na bukukuwa na ƙasa. To wannan shine za ka karanta stanza 1, stanza 2, stanza 3. A wannan guri ne in ka fara tun daga farko za ka kai ta ƙarshe. Nigeria will have our own their native land, the tribes and tongue may differ, in brotherhood we stand. Nigerians all are proud to serve our supreme motherland. Our flag shall be a symbol that truth and justice reign, and peace or battle honored, and this we count as gain. To hand on to our children a banner without stain. O God of all creation, grant this our one request. Help us to build a nation where no man is oppressed, and so with peace and plenty, Nigeria may be blessed. Wannan ƙa'idoji su ne kaɗai ake karantawa guda uku. To, wai al'amarin al'umma za ka ga a wajen tarurruka za a saka a rediyo, za a sa kasa ɗin gabaki ɗaya sai a ɗauko taro ne fa na hukuma, official event, sai kuma a ɗauko dukkanin waɗannan a sa a rediyo. In ka tashi ana rera kowa da yawa za su miƙe, wanda iya yana yi, wanda kuma yake ƙoƙarin ya koya shi ma yana iya ƙoƙarinsa, to sai a jero guda ukun sai a zo a saka. Wanda kuma a ƙa'ida guda ɗayan nan stanza ta farko ita ce wacce ta dace. Saboda haka muna kira ga jama'a a kiyaye a haddace waɗannan sadara ta farko da sadara ta biyu da sadara ta uku, a haddace su a wajen rerawa da karantawa, a karanta su daidai, a rera su daidai bisa yadda take yake. Duk waɗannan abubuwa in aka kalle su a dunkule dai addu'a ce ake wa ƙasanmu ta samun ci gaba da albarka. To a ƙarshe in aka gama taro
ana son kuma a yi wata sadaukarwa da muke kira rantsuwa ce kai dan ƙasa kake wa kanka alkawari game da ƙasarka shine national pledge. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend our unity and uphold our honor and glory, so help me God. Kayi rantsuwa kuma kayi nemi Ubangiji ya taimaka mu a cikin wannan al'amuran rantsuwa. To Allah ya mana jagora, Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya, Allah ya albarkaci jihar Kano, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan saƙo daga hukumar faɗakarwa da wayar kan jama'a ta ƙasa reshen jihar Kano da aka fi sani da NOWA, National Orientation Agency. Ni Darakta Alhaji Rabi Ado nake roƙon al'umma mu kasance mu kiyaye da wannan sharuɗa da kuma ƙa'idoji da dokokin da aka nuna mana akan wannan ƙasa, akan wannan take namu na ƙasa. Assalamu alaikum.